A lokacin da nake yaro, kalmar Turanci na farko da na fara iyawa ba wai kalmar baba ko baba ba ne. Kalmar Turanci da na fara iyawa su ne wanda aka rubuta a jikin kayan wasannina, wanda shi ne Made in China, haɗawa daga China. Duk kayan wasannina, kayan na'urana, abubuwan makarantana duk daga China, wanda har ya sa ni tunani, me yasa daga China? Me yasa ba daga wani garin ba? A yanzu da ina China, na samo amsar. Wannan ƙasar suna aiki kamar yadda ban taɓa gani a wani ƙasar ba. Suna aiki sosai kuma suna da sauran aiki ga arha. Suna da shaguna masu tarin yawa wanda suke da shi, wanda suna gina gidaje, na'ura, iPhone kai har da ma kayan wasannin yara. Haɗa wannan a wani garin, wacce ƙasar za su yi fim wanda ya fi wannan kyau da kuma arha da sauƙi a nan China. Daga abin da na gani, haɗa wannan yana da wahala sosai. Wannan shi ne minti ɗaya, sai mun haɗu gobe.